To fa mai sauraro, bayan wani rikici da ya gudana a kwanakin baya a jihar ta Kano Dabo na batun jifan gwamnan Kano da aka yi abba gida a ƙoƙarin shigowarsa ta fitowa daga gidan gwamna, hakan ya tashi hankalin mutane. Bayan hakan ne sai mataimakin shugaban ƙasa Kashim shattima ya fito ya wani zafin martani a kan hakan abin da ya faru, yayin da a cikin lafazansa ya wata magana wadda ta tashi hankalin mutane baki ɗaya. Ya faɗi irin ainihin dangantaka da take tsakaninsa da abba gida da kuma irin ainihin abin da suke kullawa. Kanka mai sauraro, idan ka saurari wannan lamari da farko zuwa ƙarshensa za ka fahimci akwai wani abin da yake tafiya daidai da kuma ba daidai ba. To amma mai sauraro, kafin cikakken bidiyon daga wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa, muna fatan da ka danna mana alamar ta subscribe idan ka san wannan shine zuwanka na farko. Bayan ka danna alamar ta subscribe sai ka danna alamar ta ƙararrawa domin samun zafafan labaranmu kuma da zarar mun ɗora. To yanzu na ainihin shawartarka da ka samu guri ka zauna ka da kunnuwanka ga cikakken bidiyon suna zuwa daga wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro, barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. Labarai da muɗumin su kamar da kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan shirin namu naku mai albarka mai suna tushen Hausa ya leƙa wani zafin batu da yake ta trending a kan social media kan batun babbar alaƙar da take tsakanin Kashim shattima da kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano abba gida. Idan za ku tuna a baya an ainihin jefi abba gida a hanyarsa ta fitowa daga gidan gwamna. Yayin da hakan ya tashi hankalin mutane, ya za a ce a kwanakin baya ko in ce a shekara ta baya wadda ta gabata kafin zaɓe ana nuna masa irin wannan soyayya, me yasa kuma yanzu za su juya masa baya suna jifansa. Yayin da wasu mutanen suke cewa dalilin shi ne maganar rusai da aka yi da kuma maganar canja sarki da kuma wasu abubuwan daban da kuma soke burutsun da ake ta yi a kansa, kan batun cewa ga abubuwa nan wanda ya kamata a gabansa ya koma da gefe yana ɗan yin wasu abubuwa daban kuma. To mai sauraro, domin saurara cikakken wannan batu za ka iya garzaya page ɗinmu da ke Facebook domin saurara cikakken batun. Sunan page ɗin shine Fadila Haruna ko kuma ainihin Kannywood Film Fire. Mun gode da kallon wannan channel namu mai albarka, mun gode.